yake cewa fataratan bi qahtin wa jadab, dan haka wani lokacin Allah ya tashi sai ya hori mutane ta hanyar ainihin fari da rashin ruwa. Wataratan bi adwin, bi aduwin, wani lokacin kuma da maki. Kowa ya san ana zaunan lafiya a Najeriya nan. A lokacin da su Sardauna suka bayyana a matsayin shugabanni adilai, aka samu su tafawa balewa, aka samu su awwalawo, aka samu su azzikiwe, kowa yana gwagwarmaya ne ya za a yi yanta mutanen shi. Talakawan a lokacin da gaske suke, da aka fara samun gurɓacewa daga talakawan, da Allah ya tashi sai ya sallado ya turo makiya, sai suka bi dare ɗaya sai suka kashe waɗannan mutanen kirkin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su da suka hau, me suka yi wa ƙasar wanda ya amfanar da ita a cikin watannin da suka yi? Tun daga lokacin da su agwi iransu suka kashe su Sardauna har yau, an sake samun wani shugaba wanda aka ji daɗin shi? Ba a samu ba. Wanda ya taho za a ji daɗin nashi, shi ma aka sake kashe shi murtala. Wani ya sake tasowa za a ji daɗin shi, shi ne Yar'Adua, shi ma ya mutu. Allah ya ki bar wa ƙasar wanda zai rahama mata. Me yasa? Laifin shugabannin ne? I. Laifin talakawan ne? I. Domin daga cikin talakawan ne aka fitar da shugabannin. To in wani ya zo mutumin kirki, sai Allah maɗaukakin sarki ya ga cewa bai dace da su ba. Wallahi in gaya muku sarahatan, waɗanda muka sha hira da su na sha faɗa musu, kuma ga wannan magana ina faɗi yau kasa ne ɗauka, ina cewa da talakawa suke cewa Najeriya sai mai gaskiya, suna nufin Buhari, sai nake cewa Buhari bai dace da shugabancin ƙasar nan a irin wannan lokacin ba. Domin suwa zai shugabanta? Suwa za su zama ministocin? Suwa ne ne gwamnonin? Suwa ne ne kwamishinonin? Suwa ne ne campaign managers na Buhari? Kuɗi aka zo ana tarawa a cikin tim ɗin campaign Buhari, campaign manager ɗin ya ƙara naira miliyan 60. Naira miliyan 60 campaign manager na Buhari ya tara, ya ƙara a cikin abin da ake nema. Da aka zaunar da shi a gaban Buhari, aka ce waɗannan figos ɗin fa, sai ya ce a yafe mishi. Yana da ƴaƴa, yana da mata, bai san yadda zai ba, shi ne da ya samu wannan damar, shi ne ya ɗan ƙara. A cikin kam bana fa 2011 ɗin da ta wuce, ba wai shekara kaza ba, a wannan hayaniyar da kuka yi ta yi Najeriya sai mai gaskiya, irin masu gaskiyar da suka kewaye Buhari kenan. Sannan shi wancan da yake takwar matoje, kaka same shi, me ake ciki da shi tun a wannan lokacin? Zai yiwu mai gaskiya ɗaya shugabanci ƙasa? Ba zai yiwu ba, sai an samu masu gaskiya. A lokacin da tafawa ɓalewa yake, shi ne mai prime minister, ma'ana na ƙasa gabaɗaya. Sardauna shi ne mai, shi ne premier, mai gaskiya sama, mai gaskiya ƙasa. A lokacin talakawan su ma gaskiya suke so, sai aka ji daɗi. Amma kun san ya kai lokacin da talakawan suka lalace, da suka ji an kashe Sardauna, a kodan da suka zuba ruwa a ƙasa suka sha saboda daɗi da murna? Yau waɗannan mutanen sun yi nadama ko ba su yi nadama ba? Saboda haka ku ji jama'a, babu shakka, tun daga sanda Buhari ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ƙarara nake fitowa in ce a inda magana Buhari ne, no compromise. Dan girman Allah, masu ɗaukar kasusuwa na suna kai wannan madisan, babban yafe musu ba in ba su kai wannan kaset ɗin ba. Ka je ka tambayi na madisan bo, lokacin da za a yi zaben shugaban ƙasa mun zauna da shi, ya ce sabon gari da Zaria ta rikice, wani taimako za ka yi mana Malam Albani? Na ce to in dai maganar Buhari ne, no compromise. Sai ya ce Buhari ba zai ci ba. Sai na ce a wurin Allah ne. Na ce domin ranka ya daɗe, kai ɗin nan lokacin da ka fito takarar gwamna, wace hanya muka bi muka sai da kai a wurin jama'a suka yarda suka zaɓe ka? Allah ne ya kawo mana fasaha. A cikin kwana nawa muka yi wa Namadi campaign lokacin da ya fito takarar gwamna?
campaign nawa muka yi amma Dangwala ƙuri'a ake ana cewa tunda Mala Albani ya ce a Dangwala nan za a Dangwala amma ka san har a lokacin da ni kaina nace a zabe shi a matsayin gwamna so ɗaya na taba ganin shi ka san bayan ya ci gwamna sai da ya shekara ɗaya dindi sannan na samu damar yin magana da shi a waya ta hanyar matar shi ban taba buga mishi waya dauka ba har shekara guda ban taba ganin shi ba nace saboda haka maganar Buhari ba zai yi shugaban kasa ba a hannun Allah ne abin da ya gaya kenan yace Buhari dai ba zai ci ba nace a hannun Allah ne me yasa Buhari ya zama musu tashin hankali me yasa yanzu suke ta propaganda akan cewa ai Buhari ya ce ba zai tsaya takara ba me yasa suke ganin Buhari a matsayin barazana in zai fito takara 2015 me yasa jiya tashar AIT da Channel News da STV suka yi wa Buhari sharri cewa Buhari ya ce in kaza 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 2015 kaza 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 a yaushe ina a ina Buhari ya faɗi wannan magana duk wannan suna ganin matsayin barazana ce gare su amma tare da haka ku ji ku talakawa ƴan uwana ina faɗin haka ina cewa Buhari bai dace zama shugaban ƙasar Najeriya ba saboda ku talakawan ba ku dace da Buhari ya zama shugaban ku ba don in Buhari ya zama shugaban ku hawan jini ne zai kama shi daga cikin abin da ya kashe shugaba ƴar Adua shine hawan jini abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne yace lokacin da yaje ya same shi akan kudin wutar lantarki da aka cinye yace da ya daga kai ya kalle shi yace sai sun kui da kai yace sai dauka nazari ne irin na manya sai bashi wuri yace yana fita aka ce ya suma shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi dawo wanda bai ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu heart attack me yasa Saudiya ta bada kaza ta bada falwaya ta bada transformer ta bada kaza ta bada kaza ta bada kaza sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata ya bada kudin aiki naira biliyan 11 ya dauka ya bayar suka kasabta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya suka rabe ta gaba daya kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su kwana 28 manyan sarakunan ƙasarmu na musulunci da ke wakiltar dan hudiyo su suka je suka kama sarkin Katsina ya kama musu kafa aka je aka roki a sako su yaran su ne shikenan ta kare ina wanda suka cinye kudin yan sanda kwanakin nan na fensho an sako shi shekaran jiya yau kwana 4 shikenan magana ta kare yaran su ne a irin wannan halin ne Buhari zai zo ya zama shugaban kasa da wa zai yi aiki waye zai zama mai minista Pastor Bakari da aka sashi ka je ka ga irin corruption na Pastor Bakari a cikin cocin shi inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim saboda haka in kuna so Najeriya sai mai gaskiya ku fara zama masu gaskiya ku ga kancin kanku kana da gaskiya tsakaninka da matarka kai shugaban kungiya mai gaskiya ne game da tsakaninka da mutanen kungiyarka kai shehin dariqa kana da gaskiya tsakaninka da muridanka kai mai wa'azin masallaci kana da gaskiya tsakaninka da dalibanka kowa ya je wa kanshi bincike jama'a inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim shi yasa Allah madaukakin sarki ya zare wanda yafi dacewa da ƴan Najeriya ya kakaba musu ku kiyaye